Jama'a assalamu alaikum. A shirinmu da ya gabata mun kwana ne inda Gimbiya Husnaila take yi wa Sarki Ishmal bayani akan kahon Musa Amutu. Cikin tsananin rudewa da rashin fahimta, Sarki Ishmal ya sake duban Husnaila ya ce, "Yake yar uwata, menene kuma kahon Musa Amutu? Kuma ya akai kika san da shi?" Ko da jin wannan tambaya, sai Husnaila ta bushe da dariya. Lokaci guda ta turbune fuska ta ce, "Lokacin da muka shigo cikin wannan daji ni da mijina, margayi Sarki Muraisu, na ga wani katon kaho a cikin kogon waɗannan manyan birrika. Ni kaɗai ce na ga wannan kahon, Muraisu bai gan shi ba. A jikin kahon na ga an yi rubutu cewa babu mai busa wannan kaho face jaririn da aka haifa a cikin wannan daji na Kirzifa. Shi dai wannan kaho sunansa Musa Amutu. Duk ranar da aka busa wannan kaho, sai dan babban sarki ya mutu a cikin wannan duniya. Jaririn da zai busa wannan kaho ba zai iya fita daga jikin dajin Kirzifa ba, face ya busa kahon sau adadin dabbobin dake cikin wannan daji." Sa'ad da Husnaila ta zo nan a jawabinta, sai hankalin Yarima Hurais da na Sarki Imras ya dugunzuma fiye da koyaushe. Imras ya kama roƙon Husnaila, yana mai nuna cewa, "Yake yar uwata, ki sani cewa wannan ɗa da kika haifa ba ƙaramin bala'i bane a duniya. Zai fi kyau ki yi wurgi da shi a cikin wannan daji, in ya so yunwa da ƙishirwa su hallaka shi, ko kuma wata dabbar ta cinye shi a huta da masifar kahon Musa Amutu. Ina mai tabbatar miki da cewa masifu za su yawaita a ko'ina a cikin duniya duk ranar da aka fara busa kahon. Lallai rayuwar miliyoyin jama'a yanzu tana hannunki, ke ce za ki kubutar da su. Kiyar da wannan jariri, ki fito na koma da ke can birninmu na Hutera, inda za ki fara sabuwar rayuwa har ki manta da duk abin da ya faru a gare ki." Sa'ad da Gimbiya Husnaila ta ji wannan batu na ɗan uwanta Sarki Imra, sai ta bushe da dariya, sannan ta murtuke fuska, ta daka masa harara, ta ce, "Ya kai ɗan uwana, ka yi sani cewa ba na son na yi aure a rayuwata. Ba na son ɗa namiji ya kusance ni. Haƙiƙa ba ƙaramin dakushe min rayuwa kai ba, domin a duniya ban ga abin da ya fi soyayya daɗi ba. Sai kuma samun magaji. Tabbas yanzu na gamsu cewa kai cikakken azzalimi ne. Kuma yaƙin da kuka shirya a kan birnin Lerop, kawai kun shirya shi ne a kan son zuciya da zaluncinku. Ni kam ba zan yarda jaririna ba, lallai zan zauna tare da shi a cikin wannan daji na Kirzifa, na ci gaba da renonsa har zuwa lokacin da zai girma ya zama babban mutum, kuma sai ya busa kahon Musa Amutu har izuwa ranar ƙarshe da zai fita daga cikin wannan daji, ya je ya karɓi sarauta a hannun Huraisu, kuma ya yaƙe ku ya kawar da ku. Lallai zan ba shi labarin yadda kuka kashe mahaifinsa da kuma duk irin zaluncinku. Fatana shi ne wannan jariri ya girma tare da ni har daga wannan rana da zai ɗauko fansa a kanku. Da wannan furshi nake yin muku bankwana na ƙarshe, ya kai ɗan uwana, wataƙila nan gaba mu sake saduwa idan da rabon hakan." Wanda Gimbiya Husnaila ta zo nan a zancinta, sai hawayen baƙin ciki ya zubo mata, kawai sai ta miƙe tsaye rungume da jaririnta, ta nausa zuwa cikin dajin Kirzifa tana waigen Sarki Imras. Shi kuwa Sarki Imras sai ya shiga kwala mata kira da ƙarfi domin ta dawo, amma sai ta ƙi amsa kiran nasa, al'amarin da ya jefa shi cikin tsananin baƙin ciki da takaici kenan. Ya kama rusa kuka kuma ya ci gaba da kwala mata kira. Husnaila ta ci gaba da kutsawa cikin dajin na Kirzifa, tana waigen Ishmal, tana zubda hawaye har ta kule suka daina hangota. A sannan ne Sarki Ishmal ya durƙusa ƙasa bisa gwiwoyin shi, ya fashe da matsanancin kuka na baƙin ciki. Yana cikin wannan hali ne Huraisu ya dafa kafadar, sai ya ce, "Ya kai wannan sarki mai daraja, ka daina kuka, ka zo mu koma can birnin Lerop. Ina mai yi maka tuni cewa mun sha'afa ba mu cire wannan sihirin tsafin da ke jikin ɗan uwana Muraisu ba, wanda da shi ne za mu iya shiga cikin wannan daji na Kirzifa har mu kashe jaririn Husnaila, kowa ya huta da fargaba, ita kuma sai ka kamo ta ka maida ita gida." Kowa jin wannan batu, sai Sarki Ishmal ya wuf ya miƙe tsaye, ya yi tsalle ya haye dokinsa, ya zabure shi da gudu ya nufi hanyar birnin Lerufa. Nan take Huraisu da sauran dakarun da ke biye da shi suka rufa masa baya.
sarki Ishmar yana cikin tsananin gudu da isowar sarki Ismar kofar birnin Lerufa inda aka fafata kazamin yaki sai suka ja tunga suka sako daga kan dawakansu suka shiga duba gawar wakin sarki Muraisu a cikin dubunnan gawar wakin dake kwance a wajen sai da suka shafe sa'a guda suna neman gawar basu ganta ba al'amarin da ya matukar basu mamaki kenan kuma ya jefa su a cikin tsananin tashin hankali nan take sarki Ishmar ya kirawo gaba ɗaya da karun nasa na yaƙi ya ce su je su tattara gaba ɗaya mutanen da suka yi saura a cikin birnin Lerufa a zo da su fada ko da gama faɗin haka sai sarki Ishmar ya da Huraisu suka shige cikin birnin Lerufa suka isa har cikin fadar marigayi sarki Muraisu da isowar sai sarki Ishmar ya dubi Huraisu ya ce ai sai ka zauna akan karagar mulki tunda daga yau kai ne sarkin wannan birni Huraisu ya murmushi ya je ya dare kan karagar mulki cikin tsananin farin ciki ya dubi sarki Ismar ya ce ni kam yanzu na cika burina na farko a duniya tunda na zama sarkin birnin Lero saura burika biyu a gabana kacal ko da jin wannan batu sai sarki Ismar ya ce ya dubi Huraisu cikin murmushi ya ce waɗannan burika ne kuma guda biyu suka rage maka Huraisu ya murmushi ya ce burina na biyu yanzu shine na shiga dajin kirzufa na yi farauta a cikinsa kamar yadda uwana yi domin na bar abin tarihi da ba za a taɓa mancewa da ni ba a duniya burina na uku kuma shine kafin Huraisu ya ƙarasa bayani sai gashi an shigo da dukkanin mutanen birnin Lero wanda suka yi saura a kazamin yakin da aka fafata maza da mata yara da manya aka gurfanar da su a gaban Huraisu Huraisu ya dubi jama'ar gaba ɗayansu ya keshe da dariyar mugunta ya miƙe tsaye ya shiga koda kansa yana kirari sannan ya ce ya ku jama'ar wannan birni ku yi sani cewa daga yau na zama sarkinku don haka duk irin mulkin da naga dama shi zan yi duk mai yana yanzu zan kawar da su abin da yasa muka tara ku anan shine muna son ku gaya mana wanda ya dauke gawar dan uwana Muraisu a cikin ku ya boye ta idan har ba ku sanar da mu gaskiya ba za mu yi ta gana muku azaba iri-iri har ku hallaka wanda jin wannan batu sai jama'a suka fashi da kuka suka kama rantsa-rantsa kowa na cewa bai san komai ba bisa wannan al'amari wanda jin haka sai sarki Huraisu ya fusata ainin ya miƙe zambur da kan karagar mulkinsa yana mai zara takobinsa da nufin zai hau mutane da sara sai sarki Ishmar ya wuf ya riƙe hannunsa ya hana shi kawai sai sarki Ishmar ya yi murmushi ya ce a sallami gaba ɗaya jama'ar su tafi nan take kuwa da karu suka ba da hanya mutane suka yi ta fita daga cikin fadar suna murna bisa ganin an kyale su ba a hallaka su ba sai dai zamana cewa babu kowa a cikin fadar daga Huraisu sai sarki Ishmar sai da karun su dake tsaye a ko ina sai Huraisu ya dubi sarki Ishmar cikin tsananin damuwa ya ce ya kai abokina ina dalilin wannan shiri naka yanzu ta yaya za mu gano inda gawar sarki Muraisu take sarki Ishmar ya murmushi ya ce tabbas wanda ya sace gawar sarki Muraisu baya cikin waɗannan mutanen domin kuwa sa'ad da na kalle su gaba ɗaya na yi amfani da ƙarfin sirrin tsafina na gano hakan ko da gama faɗin haka sai sarki Ishmar ya yi dubi ya ɗauko madubinsa na tsafi ya shafe shi da hannu na hagu yana mai karanta ɗalasiman tsafi nan take suka ga abin da ya faru bayan sun bar birnin Lero sun bi bayan 'yan gudun hijira wato ashe suna tafiya ne boka Rufiyan ya duro daga sama kamar tsuntsu ba tare da kowa ya gan shi ba daga cikin dakarun da ke tsaron filin yakin gaba ɗaya kawai sai ya ɗauke gawar sarki Muraisu ya sake tashi sama kamar tsuntsu ya luluka cikin gajimare ya ɓace ɓat ko da ganin wannan al'amari sai sarki Imsar ya kwarara uban iyo cikin tsananin takaici ya ce tabbas mun yi babban kuskure kuma mun yi sakaci da muka bari har boka Rufiyan ya riga mu zuwa kan gawar sarki Muraisu domin yanzu zai kai shi ne can kogonsa na tsafi wanda ke can dajin sabarul bawwa ya cire wannan sirrin tsafin da ke jikinsa ya ajiye a cikin kwalbar tsafi idan har ya sa sihirin a cikin wannan kwalba babu wanda isa ya sake mallakar wannan sirri face jaririn da 'yar uwa ta Husnaila ta haifa a dajin kirzifa shi ma sai bayan ya girma ne sihirin zai iya shiga jikinsa ya zama dole yanzu na hanzar ta naɗe buda karun yaƙi da yawa na tafi zuwa can dajin sabarul bawwas domin na yaƙi boka Rufiyan na riga shi cire wannan sihiri daga cikin gawar ɗan uwanka Muraisu
lokacin da sarki Ishmar ya zo nan a jawabinsa sai hankalin sarki Horesu ya dugunzuma ainin kuma ya rabu gida biyu abu na farko da ya tayar masa da hankali shine idan sarki Imsar ya je ya yaki bokar rufen ya riga shi daukar wannan sihiri shikenan shi Horesu ba zai taba mallakar sihirin ba bare ya cika burinsa na barin abin tarihi a duniya kuma yanzu idan ya ce tare da shi za a tafi dajin Sabrul Bawwas bai san wanda zai baiwa wakilcin kargarsa ba daga cikin manyan dakarunsa wanda zai rike masa amana tunda zuciya ba ta da kashi babu mamaki shi ma wakilin yayi masa juyin mulki idan sarki Ishmar ya mallaki wannan sirrin tsafi zai iya shiga darin Kirzufa ya kashe jaririn da Husnila ta haifa kuma ya kamo Husnila da karfin tsiya ya maida ita birnin sa na Utera shikenan har abada ba zai mallaki Husnila ba wanda ita ce burin sa na uku a duniya sa'ad da sarki Ishmar ya ga Horesu yayi shiru yana tunani sai ya katse masa tunani ta hanyar dafaka fadar sa yace ya kai abokina tunanin me kake ne haka abin da nake so da kai ka kwantar da hankalinka kai sani cewa ni bani da bukatar wannan sihiri dake jikin dan uwanka sarki Horesu lalle idan na dauko wannan sihiri kai zan danka wa shi abin da nake bukata kawai shine ka bani dajin Kirzufa ya dawo karkashin kasata kamar yadda muka yarjejeniya da farko kuma ka sani cewa akan wannan daji ne kadai nayi ta yaki da mahaifinku tsawon shekara da yawa ban sami nasara ba sai a yanzu in ba dan ina tsoron kada mu tafi tare ba yanzu izuwa dajin Sabrul Bawwas ka bar baya da uralan lai tare za mu tafi shawarar da zan baka ita ce daga cikin manyan yaranka wanda ka aminta da shi ka hada ni da su mu tafi tare domin ya wakilce ka a can dajin Sabrul Bawwas yau ne ranar farko da ka hau karagar mulkin wannan babban birni lalle a yau ne ya kamata a yi shagarin bikin hawan naka kuma a yau ne ya kamata ka kwana akan gidan sarauta ka more dadin wannan gida koda Horesu ya ji wannan shawara ta sarki Ishmar sai ya bushe da dariyar farin ciki kuma ya gamsu ainin nan take ya kirawo yaran su su dauki Rauhas yace ya bi su sarki Imras zuwa dajin Sabrul Bawwas a matsayin wakilin sa nan take ko su dauki Rauhas yayi shiri ya bi sarki Ishmar suka fice daga cikin birnin Lero tafiyar su ke da wuya sai sarki Horesu ya dubi yaron sa Busara yace ka tafi zuwa cikin gari ka sa ayi shela cewa ina neman gaba ɗaya ƴan majalisar ƙasar nan waɗanda suka yi mulki tare da dan uwana Horesu lalle su hallar yanzu a fada sannan a kirawo min makada da mawaka domin a fara shagalin biki Busara ya rusuna yace an gama ya shugabana nan take Busara ya fushi daga fada a sannan ne sarki Horesu ya sa aka kirawo gaba ɗaya haduman gidan sarauta bayi da kuyangi ya sanar da su cewa duk su je su fara shirye-shiryen bikin sarautarsa cikin rawar jiki suka miƙe tsaye gaba ɗaya suka nufi cikin gidan sarauta kwatsam sai Horesu ya hango kuyanga Sabirat a cikin kuyangin gidan kawai sai ya kira sunan ta dawo gabansa ta zube Horesu ya dube ta a nutsa cikin murmushi ya ce ina da labarin cewa tafiyar da Yarima Horesu ya yi zuwa dajin Kirzufa da ke yi ta lalle kina da cikakken labarin irin rayuwar da ya yi a cikin dajin Kirzufa tare da matarsa Gimbiya Husnila lalle ina buƙatar na zauna tare da ke mai doguwar hira ina son ki zo turakata yau da daddare bayan an tashi daga shagalin biki cikin alamun tsananin tsoro da biyayya kuyanga Sabira ta gida kai tana mai nuna alaman cika aiki nan take sarki Horesu ya sallame ta ta miƙe ya bi ta da kallo cikin sha'awa yana mai ayyanawa a ransa cewa lalle yau Sabira ce za ta ɗebe masa kiwa wannan shine abin da ya faru a birnin Lero bayan an ci birnin da yaƙi an kashe sarki Horesu dan uwan sarki Horesu ya hau karagar mulki a lokacin da gaba ɗaya mutanen birnin hankalinsu gaba ɗaya dungunzuma ainin domin sun san cewa tashin hankali ya zo musu wanda ba su san ranar karewarsa ba domin dole ne sase-sase ya yi yawa zubar da jini ya yawaita gami da murɗiya da danniya kai ba ma talakawan gari ba su kansu sarakai da attajirai suna cikin tsakamar wuya domin babu wanda zai tsira da mutuncinsa face wanda zai rinka neman shishigi da fadanci a wajen sarki Horesu wanda duk ya bijire masa kuwa to ya sani cewa rayuwarsa ta kare
al'amarin gimbiya Husayn da kuwa lokacin da ta kunna kai cikin dajin kirzufa rike da jaririnta tana zubar da hawaye sai ta ci gaba da tafiya ba tare da sanin inda ta dosa ba domin zuciyarta a cike take mai kirli da tsananin bakin ciki bisa halin da ta tsinci kanta babu abin da yafi damun tafiye da sanin irin cutar da dan uwanta sarki Imsar yayi mata a rayuwarta a matsayin dan uwanta na jini guda daya jal da ya rage mata a duniya amma sai gashi baya son ya ga ta kasance a cikin mulwala da jin dadin duniya tabbas yanzu ta san cewa abu ne mawuya shi ta sake barin wannan daji na kirzufa har ta koma cikin mutane ta ci gaba da rayuwa a lokacin da danta ya girma ya je ya karbi karagar mulki a birnin Lero domin ba lalle bane ta kai zuwa wannan lokaci a can karkashin zuciyarta kuwa sai ta ji tana son koda sau ɗaya ne ta sake ganin fuskar dan uwanta sarki Ishmar duk da cewa a halin yanzu babu mutumin da take jin tatsana sama da shi abin da yafi kara mata bakin ciki a zuciyarta shine mijinta Yarima Muresu wanda ta rasa tabbas yanzu ne lokacin da za ta fara sanin dadin soyayya da kuma dadin miji amma sai gashi mutuwa ta raba su kuma babban abin bakin cikin ma shine da hannun dan uwanta a kisan mijin nata haka dai Husayn ta ci gaba da tafiya ba sassauci a cikin dajin kamar ba za ta tsaya ba abin da yafi daure mata kai shine yanzu ta daina jin tsoron dajin kuma duk dabbar ma da ta yi karo da ita sai ta ga dabbar ta ratse ta ba ta hanya zarar ta yi gaba da zarar ta yi gaba kuwa sai dabbar ta biyo ta a baya ba tare da ta kawo mata wani hari ba abu dai kamar wasa sai gashi da ɗaya dabbobin na ta karuwa a bayan ta giwaye zakuna kuraye da sauran dabbobi gaba ɗayansu suka yi ayari suka biyo ta ba tare da an sami wani tashin hankali ba a tsakaninsu al'amarin da ya kara jefa ta cikin tsananin mamaki kenan domin ko a tarihi da labari ba ta taba jin an ce dabbobin daji sun hadu gaba ɗayansu a waje guda sun gwamutsuwa lokacin da Gimbiya Husayla ta yi tafiya mai nisa kuma ta ga waɗannan dabbobin daji ba su daina binta ba sai ta tsaya cak a waje ɗaya ta zauna a ƙasa dirshin a wannan lokaci rana ta taki ta fara jin yunwa da kishirwa shi kuwa jaririn nata barci yake ta yi abin sa bai ma san abin da ake ciki ba ko da Husayla ta fara yin hamma sai dabbobin suka fahimci halin da take ciki nan take waɗansu bururruka ƙanana guda biyu suka fice daga cikin ayarin dabbobin suka nausa can wani bangare na dajin jim kadam sai ga su sun dawo ɗayansu na rike da tushe guda na ayaba nunanniya ɗaya kuma ya ɗebo ruwa a cikin katon kwansan kwano nan take bururrukan suka kawo ayabar da ruwan suka aje a gaban Husayla suna masu risinawa a gare ta al'amarin da ya matukar bata mamaki kenan cikin tsananin farin ciki ta kama cin wannan ayabar sai da ta ji ta koshi sannan ta sha wannan ruwa na kwansan kwakwa to jama'a masu sauraro anan za mu kwana sai a daga cikin shiri na gaba.